ƙasata Najeriya mene yake faruwa? Ku gyara mu yi addu'a ƙasar nan baki ɗaya. Muna wani hali ku zo mu gyara tunaninmu. Ana ta kashe rayuka da sace mutanenmu. Mu gyara halinmu mu du'a'inmu a ko'ina. Da sunan Alhayyu wanda shi ne ke bamu, muna roƙo gunka tunda kai ne ke jinmu. Domin san manzan kaɗan Amina masoyinmu, ka kare mana dukkanin musulmanmu a ko'ina. A halin da muke ciki mu ɗan lura mu ƙara, misalin ya gagara muna nan a larura. Cikin wannan zamani abinda aka fara, muna jinsa sama-sama ba ma jinsa a ko'ina. To a halin da muke ciki a kai zan yi misali, idan kun ji ku ƙara ji na ma warware ƙulle. Akan halin rayuwa da zanayi baje koli, mu daina batunci da sha kisan rai fa a ko'ina. Muna jin al'amuran ƙasashenmu na gefe, idan mun ji ana faɗa hatsinmu mukan surfe. Muna ji ba mu damuwa abin da yake gefe, kisan da ake yi a can a yau gashi a ko'ina. Batun satar jama'a abin na ta rufe, idan an yi a ƙara yi ku lura zubin baitin. Tsaron ne mai laulayi ko kuwa karin sautin, to laifin wane abun ake yinsa a ko'ina. Manoma ba a bari su huta a ƙasan nan, matafiya ba a bari su huta a ƙasan nan. Idan za mu yi tafiya muna tsoron wannan abin, har ma ɗalibai a ɗauke su a ko'ina. Idan dai da akwai duhu gari to zai waye, akan hali namu gaskiyar mu mukan boye. A junan mu mukan rufe ko da wasu sun boye, amana ga wasu mu yau muna cinta a ko'ina. Duka shugaban da wasu suke zagi, misali daga kan sulhu da wasu suke zagi. Mu dage mu yi addu'a akan su mu bar zagi, shine za mu ga rayuwar mu ta gyara a ko'ina. Gani dai ya kori ji ƙasar nan duka tare,
abin da yake faruwa kamar goron sari. Ku duba arewanmu me waɗansu suke buri, sun tara kuɗaɗe da ma gidajensu a ko'ina. Akwai karayar arzikin ƙasar nan ma fari, rashin ilimi ma gare mu ya daɗa tasiri, rashin aiki yayyawa matasa ba jari, ƙwace da faɗan da ba shaye-shaye a ko'ina. To mu dage mu yi gaskiya mu gyara zukatanmu, sannan kuma mu yi addu'a ilahu ya dube mu. Komai kaga ya faru zai wuce al'ummar mu, Allah ne mai magani yana jin mu a ko'ina. Muna wani hali ku zo mu gyara tunaninmu.